ganin mai kyawun ki ba, idanu suka faɗi. Ban ji kamar sautin muryar ki ba, kunnuwa na suka faɗi. Zan je da ke ko ina ba fargaba, gatan waka kiɗi. Ba za mu yarda na amshi sarautan ba, sai in ke kika naɗi. Kamar yadda kuka saurari wannan waka ta mawaki wato Umar M Sharif, na tabbatar da cewa mai saurari kun ji daɗin ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka wato Nasara 24. Mai saurari kada ka manta, idan ne farkon zai ka daure ka taba alamar nan ta subscribe, sannan ka daure ka taba alamar like a cikin wannan bidiyo idan da dama kai mana share na wannan bidiyo. To mawakin da yi wato Umar M Sharif ya shirya masoyan nasu wata sabuwar waka wato mai suna ban taba ganin mai kyawun ki ba, kuma wannan waka na tabbatar da cewa mai saurari wasu sun taba jin wannan waka, wasu kuma ba taba jin ta ba, duk da ma na san da cewa mai saurari ya zama lalle kun taba sauraron wannan waka ba, duk da wakar a yanzu haka bai saki complete ɗinta ba. To wannan waka dai ya saki shot ɗinta ne duba da wakar ma dai wani jarumi ne yasa ya buga mai wannan waka wato wanda aka fi sani da Anas Magu, shine yasa mawakin wato Umar M Sharif ya rera musu wannan waka. To kuma cikin ikon Allah mawakin wato Umar M Sharif ya kammala wannan fitacciyar waka tasa. To mai saurari hakika dai wannan waka mai suna ban taba ganin mai kyawun ki ba, waka ce wacce Umar M Sharif ya tsaya zuba kalamai masu daɗi da kuma nishadantarwa da ilmantarwa a cikin wannan waka tasa. Domin kuwa na tabbatar da cewa mai saurari za ku so ku samu complete din wannan waka. Ku kasance da tashar Nasara 24 a koda yaushe, domin duk ranar da aka saki complete na wannan waka mu saka muku ita a cikin wannan tasha ta mai albarka wato Nasara 24. Mai saurari kai dai kada ka manta ka daure ka taba alamar subscribe, sannan ka taba alamar karrawa nan sai kai sabbin videos da mu zara mu dora a wannan tasha ta mai albarka wato Nasara 24. Sannan mai saurari ka daure ka mai share na wannan bidiyo zuwa wasu group ɗinka da sauran kafafen sada zumunta da kake amfani da su, domin haka shi zai sa masoya Umar M Sharif wayanda ba san da cewa zai saki wannan gabtacciyar waka tasa ba wato mai suna ban taba ganin mai kyawun ki ba, da san da cewa zai saki wannan gabtacciyar waka tasa. To mai saurari hakika dai in ba ku manta ba dai a kwanakin bayan mawakin wato Umar M Sharif ya saki wata fitacciyar waka tasa wato mai suna Rayuwata, domin ita ma waka ce wacce ya zuba kalamai masu daɗi a cikinta. To ita ma wannan waka mai suna ban taba ganin mai kyawun ki ba, mawakin ya tsaya zuba kalamai masu daɗi a cikinta. Domin ko mai saurari na tabbatar da cewa wanda ya saurari fitacciyar wannan waka mai suna ban taba ganin mai kyawun ki ba, za ku tabbatar da cewa kalaman da ya zuba a ciki lallai za su nishadantar da ku sosai. To duk da haka dai mawakin da bai tsaya a nan ba, a yanzu haka akwai sababbin waƙoƙinsa da bai saki ba, domin kuwa a yanzu haka akwai waƙoƙin mawakin wato Umar M Sharif da suke yawo a kafafen sada zumunta musamman akan manhajar TikTok, wanda waƙoƙi ne wanda mai saurari ya tabbatar da cewa duk wanda yake hawa kan manhajar ta TikTok zai rika jin sababbin waƙoƙinsa. To a yanzu haka wannan waƙoƙi yana nan ya shirya su ne tsaf domin duk yake da ya sakarwa wato masoyan nasa. Shi dai yana mai ba masoyan nasa hakuri akan cewa su ƙara jajircewa da kuma hakuri, domin insha Allah nan ba da jimawa ba zai ci gaba da kawo muku wato sababbin waƙoƙinsa masu daɗaɗɗen kalamai ta yadda za su ci gaba da nishaɗantar da ku mai saurare. To mai saurare kadda ka manta idan ne farkon zai ka daure ka taɓa alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙara don sanar kai sabbin bidiyon da zarar mun dora. Sannan ka daure ka taɓa alamar subscribe a cikin wannan bidiyo, don haka ce zai ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo ku sabbin bidiyon namu a wani ta mai albarka wato Nasara 24. Sannan mai daure ka daure ka taɓa alamar like a cikin bidiyo, sannan ka daure ka mana share na wannan bidiyo zuwa wasu group ɗinka. Ku kasance da tashar Nasara 24 domin da zarar ya saki wa'annan fitattun waƙoƙi nasu za mu kawo muku complete ɗinsa a cikin wannan tasha ta mai albarka wato Nasara 24. To mai saurari duka anan shirin na mai zo ƙarshe, don nan muke cewa bisu ranku ta lafiya. Nasara 24 a koda yaushe ta kuce, sai da ku masoya mun gode Nasara 24 ta kuce.